وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Farko Muhammadu Sai Albani ne matsayin sa a gurin Nura Musa, to Nura Musa yayi bayanin matsayin sa, yace a dinga kawo masa maganganun waɗannan malama, wai a dinga fara daga Ibn Taymiyyah zuwa sama. To dan Allah, ayar da muka kawo muku ta dace walil amr a ta gurguje da dukkan san matsalar, dan Allah ita ma kafin Ibn Taymiyyah sai ko ba Ibn Taymiyyah matsalar yanzu da zai ce mana wai mu daina kawo matsaloli, in za a kawo mai a daina kawowa daga bayan Ibn Taymiyyah zuwa yau, ba kai ce ba? To matsalar da kace akan ta muke dabdala, ita ma daga bayan Ibn Taymiyyah take ko sanin saman Ibn Taymiyyah take, la ilaha illallah. Amma saboda rashin tsoron Allah, saboda rashin tsoron Allah irin na ƴan saruriya, saboda rashin tsoron Allah irin na Dr. Sani, saboda rashin tsoron Allah irin na Malam Abdul Wahhab, saboda rashin tsoron Allah irin na Dr. Muslim, suka tashi daga kan kujerarsu suka ba wannan tantirin fitinannen makalici kujera ya zauna ya gabatar da wannan karirai. Su suka ki fada saboda tsoron kada mu kama su, suka ki wallafa takardar suka tura mai, suka ce kai rubuta ta sunan kakai. Saboda kai ma musulmi, a takaice saruriya ta gama gazawa, al'aurata ta bayyana, babu wanda yanzu a kasan nan bai ga al'aurar saruriya ba. Wannan takaddar, in dai wannan abubuwan da ka faɗa shi ne aqidar mu, to wallahi muna godiya, muna godiya, muna godiya. Karerayi kuma da kai يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ